Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode. Dalilin mutuwar Fadila Muhammad, maganar ta ƙarshe da mahaifinta da kuma saƙon mahaifinta ga 'yan fim. An shiga juyayi a masana'antar Kannywood sakamakon rashi da aka yi na ɗaya daga cikin jarumai mata kuma matashiya mai ƙarancin shekaru, wato Fadila Muhammad, wacce aka fi sani da Ummi Lollipop ko kuma Ummi Hubbi. Fadila ta rasu ne tana da shekaru 27 a duniya a ranar Juma'a 28 ga watan Agusta shekara ta 2020 da misalin karfe 11 na dare a cikin motar mahaifinta a lokacin da ya dauke ta zai kai ta asibiti. Dama tana fama da ciwon zuciya. Tun a shekarun jiya Alhamis ciwon ya tashi. Aka kai ta asibiti ta dan samu sauki, aka dawo da ita gida a ranar. A daren Juma'a kuma ciwon ya dawo wa ƙarshe. Mujallar fim ta samu zantawa da mahaifinta a gurin zaman makokinta bayan an dawo daga jana'izarta, inda ya shi mata albarka ya yi mata fatan rahama, kana ya bayyana yadda take matuƙar yi masa biyayya. Ya ce abin da zai riƙa tunawa game da ita shine kullum burinta me za ta yi da zai sama mishi sauƙin rayuwa. Game da maganarsa ta ƙarshe da Fadila, Malam Muhammad ya ce, jiya na ɗauke ta zan kai ta asibiti, ta ce min baba, ka yi haƙuri, na ga kana ta wahala da ni. Sai na ce mata ai ba siya kika yi a kasuwa ba. Fata na dai Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau daga ni hakke. Wannan abu ba zan taɓa mantawa da shi ba. A nan ma sai shauƙi ya fusge shi ya shiga kuka. Daga baya kuma sai dattijan ya iske wakilin mujallar fim a inda yake tsaye. Ya ba shi saƙo zuwa ga 'yan fim duka. Ya ce ku kuke hulɗa da 'yan fim ɗin nan da sauran jama'a. Don Allah ku taimake ni, ku faɗa wa mutane inda wanda ke da wani alƙawari na bashi tsakanin shi da Ummi. Don Allah kada ya kasa a gwiwa ya zo har gida ya sanar da ni. Da fatan Allah ya mata rahama ya kyauta makwanci. Shaidar da ta samu nagari ya bi ta. Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.